idan mutum bai shiga musulunci ba ba za a zo a takura mishi a ce dole ya zo ya karɓi musulunci ba, amma idan ya riga ya shiga musulunci kuma dole ya bi dokokin shari'a na musulunci. Allah yake cewa lasta alaihim bi musaitir wa ma anta bi mukrihin nasa hatta yakunu mu'minin. Allah yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Saboda haka mutum yace zai addinin kafirci ba ruwan shi da addinin musulunci ya je yayi, amma ranar lahira zai haɗu da Allah bibbiyu. Ba wanda zai ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai imani da shi ba face sai ya zama dan wuta. Wannan babu makawa a cikin wannan abu ne da yake tabbas. Inda mutum bai imani ba, domin Allah baya karɓar wani addini in ba musulunci ba. Inna dina inda Allah al-Islam, man yabtaghi ghayra al-Islam dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addini a wurin Allah shine addini karɓaɓɓe, shine addinin musulunci. Allah baya karɓar wani addini wanda ba musulunci ba. Kowane irin addini ka zo da shi, Allah rana da kiyama ba ruwan shi da wannan addini.